wallahi Allah na lura an fara samun na jamu a garin nan. Amma na san abin da zan yi sai na hana cin tuwon dare a garin nan wallahi. Bari ma in kira wannan gayan na binni mu ji. Hello, baba ya ke ciki ne? Ina maganan mutanen nan da na ce ka duba man abin nan nan. Wasu 'yan kutuma duba ne suka zo cikin garin nan ka gane? Ka gan su? Ok, to shi kenan. Bari zan zo nan da anjima zan je in haɗa kayana in cigo cikin birnin nan. Wallahi ina nan ina yawo da wata shirke takobi na da wani kakana kai. Amma ka gane ai? Ok, to shi kenan. Sai mun haɗe. Lantana a garin nan ya addabi mutane sai jan fada sata dauke ɗaya da falali. Allah ya shirya. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Sanuku. Yawa. Ya gida. Lafiya. Allah tambaya nake Allah ko Allah ya sa. Allah ya sa. Wani bawan Allah yake tambaya ko Allah ya sa ka kun shi Allah iri. Gaskiya ban san shi ba, amma ban sani ba ko da abokina san shi ne. Allah ba Allah ko ka san shi Allah. Kake wani baki dogo ko? Alhamdulillah shi. To ban san shi ba. To amma aka san shi baki ne kuma ka san dogo ne shi. To ban san shi ba gaskiya. Amma wannan fa kama yana wani. Kai kawai ka fuddo shi ninga aka san cewa baki ne dogo ne to yana nan ka fuddo shi kawai. Dama na ji ana magana kai akwai a cikin garin nan akwai ayan kidnappers da yawa to wallahi ka doshi. Wallahi sai ka doshi. Wallahi kawai ka fuddo shi ne kawai zai alkuran ka fito shi kai ke jira ta take sanye da kai a fito shi kawai a ji a doshi kawai a ji a doshi asirin ku yawa so ni wallahi ka ji wannan asirin ku wato wallahi sai an doshi ina neman musai da zamu da shi kai wallahi kai doshi alkuran sai kai doshi a ina zan yi doshi inda kare shi mana kun je ku ɗan iska ɗan kidnapper ku kuna kama yaran mutane wai shi babban ma shi kun kama fi sabilillahi a ni na ruwana na zo ina cike shi ne yana ina kawai ka ce kuma ka san shi dogo ba waye wallahi sai kai doshi wallahi sai kai ina sai kai doshi sake ni wala sai ka hodo shi gama fa to ta ina zan hindo shi inda ka sa shi wallahi sai kai doshi wallahi ka doshi wannan yana da alamun ya ganni shuru baka ji sai kai doshi ba gonka hello ba hai haka ne To malam ya aka kake ta bina? kawai na ga kin mun ne kawai Kai malam ni tsarin wasan ka ce. Kaga wasa a idanuna. ai ba aiki soya shi babu wani wai wasa ko na abu Kai ka shiga kai kai ka sake. ni soya ko ya kulle ko ya kai ni da wani ni wai ki sani wai ba Anya ko kana da hankali? Kaga malam ka daina bina ni ba sa'uwa ta. Allah ta ke jibe Allah ke ana so mu je mu sanar rami Allah ki sanan ko Ka daina bina. Kar na tsaya maska ne. Allah ne ya biya da ke ya ta ne ka ta ba na son din malaware ko kai a ya ke ciki ne sara ya ke ciki ne ne labari binni muke so mu shiga wasu yaran ne zan mu aiki dan lantana da falalu yaran nan sun dauke mu wasu dakikai a cikin garin nan iyayensu ma ba su darata su to ni zan gyara musu zama duk wanda yake so ya harkan nan kawai ya zo ni harkan nan kun gane ni zan biya ku duk abin da kuke so kuma ba kwa so shi kenan
ni guri na kawai in gana lalata yaran nan a cikin garin nan kowa ma a ringa sporting din shi sporting ake cewa ko ni ka san mu daga can muka duro ba da bai mu je yan makarantar nan ba ka gane yaushe ake ta yanni yanzu ka gane bari zan je nan area ne in dawo zan je in wani aiki ne in na dawo zan zo in samu amma ka sai na haɗe da wannan yaran su biyun nan wai kai ma ka san sun min illa kai wai su wannan yaran wai kai ku tuba zai kawai kai